والسلام على رسول الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته alamomi uku wanda zaka saurare su ka tabbatar kana da matsala a mazamantakewanka da iyalinka ko kuma baka da iyalin ma ya zamanto kai a karan kanka shin yaya zaka gane gabanka zakarinka yana da matsala to alamomi uku ne wanda zaka tabbatar da haka sai ka saurare mu ka ji daga ka ji wannan daga cikin alamomin ko duka ko ɗaya daga cikin alamomin to ya zama maka wajibi ka tashi ka je ka nemi magani wasu alamomi ne waɗannan malamai masana garkuwar jikin ɗan adam da lafiya suka ce abun farko da zaka tabbatar da cewa gabanka yana da matsala zakarinka shine idan ka tashi bacci zaka ga alƙalaminka a kwance bai miƙe ba to wannan alamu ne ke nuna cewa lallai kana da matsala na biyu shine idan ka je wajen bayan gida ka je zagayawa ka je ba haya nan ma kana bayan gida kaga gabanka bai miƙe ba yana kwanci to nan ma suka ce tabbas kana da matsala ya kamata ka tashi ka nemi magani alama ta uku ita ce lokacin da kai bacci kana mafarki kana saduwa da mace idan ka farka zaka ga gabanka a kwance kuma sannan gamani ya fita wannan ma suka ce kana da matsaloli ya kamata maza maza ka tashi ka nemi magani tun kafin dare ya maka musamman ma a ce wato baka da iyali wannan shine alamomin da zaka gani kuma ka tashi ka nemi magani domin gyara lafiyarka domin samun ingantacciyar wato lafiya a zakarinka muna fatan za ku ci gaba da bibiyar mu kar a manta da subscribe da sharing da comment muna muku fatan alkhairi ma'assalam.